Alaikum salam. Ajin Allah. Ya harkoki. Ya jama'a. Ya dada. Zan shiga gida aka ce maka ashe kana ta bayan gida. Allah sarki. Wallahi yana nan na dan tsaya yana dan abun nan. Yau kwana uku kenan tunda al'amarin nan ya faru. Nake ta kawai yake zuwa masallaci da wani ko zan ganka Allah bai yi min hada ba ka ko alaza wannan. Wani al'amari kenan? Wallahi yau kwana uku kenan da matana ta haihu. To wallahi taimako dai nake bukata saboda yau ne kauri kuma wallahi ko kuɗin da za a ce kunu na ƙauyi wallahi babu shi nake so don Allah. Yanzu saboda Allah malam Ilu ka san baka da aiki ka je ka auro musu yarinya ka zo na ka mata ciki tsaf Allah ya baka yi ma talala har wata tara ko da naira ki ajiwa ya bada ila ya kamata ce ka ajiye kuɗin kunu. Ai wato malam Ilu bambancin ka da wannan mahaukacin kaɗan ne. Daga taimako sai in zama mahaukaci. Hakuri za ka yi malam Ilu ka wuce don ni yanzu in ga na ciro fitsari kawai zan yi. Dan abin da kake sha mana dan kake yunwa. Amma na ira ci gaba da hakuri. Ai ku yanzu kai yanzu hankalinka ai ba kwance ke ba. Mata ka tayi ai kai yanzu ba ka da tarin da aka sha wannan abun ka ba. Karka damu. Malam Ilu karka damu. Ni ka ga tafiya na. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mazaje ne.